Assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanin jihar Kano. A wannan rana ta Juma'a wato 26 ga watan uku na wannan shekara ta 2021, yau ina tare da wani bako wanda daga jiya zuwa yau wannan fuska ba bakuwa bace a gurin al'umma, sun riga sun santa. To, wannan bawan Allah da kuke gani dai shine Inspector Rabo, wanda aka yi kokari bayan sun kama kayan da ya expire na laifi, aka yi kokari a basu wato cin hanci na naira miliyan 1 wanda suka ƙi karba. To gashi dai a takaice za ku je daga bakin wannan inspector dan sanda abokin kowa. To menene suna? Assalamu alaikum, sunana Garba Sale Rabo Ringim. To Inspector Garba Sale Rabo Ringim, shekarun ka nawa? Shekaru na 44. Wace shekara ka shiga aikin dan sanda? Na shiga aikin dan sanda shekarar 2001. To alhamdulillah ga wannan kyauta da wannan hukuma taimaka, wato bayan kun kama wannan kaya aka yi kokarin baku cin hanci da kai da abokan aikinka na naira miliyan 1 wanda kake karba, ta dalilin haka ne kuma aka baka ma kyautar miliyan 1 daga wannan hukuma. Ya abun yake ne? Wato wannan abu mun je, alhamdulillah mun je gurin operation ne. Akwai mutumin da ya ajiye kayan da sun riga sun yi expire, lokacin su ya wuce. Muka je domin mu ɗebe su kamar yadda doka ta tanada. Ya zo ya yi ƙoƙarin hana mu ɗiba ɗin, ya zo ya ba mu naira miliyan 1 ce mu bari kar mu ɗiba. Muka ce ba za mu yadda ba sai mun ɗiba. Muka karɓi miliyan 1 muka kama shi, muka kai shi ita wannan hukuma ta Konzuma. To alhamdulillahi wannan yayi abun yabawa, wanda tuni kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha mai albarka suka yi masa lakabi da nagari na kowa, ya bada umarni za a karrama shi bayan ma wannan kyauta su kutum da aka yi musu ta wannan kuɗi naira miliyan 1 daga waccan hukuma. To mutane da dama ba su fuskanci me aikin dan sanda ba. Aikin dan sanda aiki ne fa na jihadi, aiki ne na taimakon al'umma, aiki ne wanda insha Allah in ka tsaya kai shi akan gaskiya, ka tsara gaskiya, aiki ne da zai kai ka ga aljanna. Muna jan hankalin al'umma su sani, al'umma da yawa da suke gudanar da wannan aikin suna gudanar da shi ne wato tare da tsafta. Haka zalika muna kira ga al'umma irin wannan haɗin kai da kuke bamu a ci gaba da bamu. Ku kasance ba dare ba rana ku ne mana addu'a na zaman lafiya, ba dare ba rana muna samun nasarori, musamman a ɓata gari da suke kokarin su ga cewa sun tada al'umma a hankalin al'umma na wannan jiha mai albarka, su ga cewa ba a zauna lafiya ba. Amma ubangiji Allah ya fi karfin su, da addu'a da kuke yi kowane lokaci nasarori muke samu, wanda da dama ma in suka yi yunkurin ganin cewa sun tada hankalin mutane, muna zuwa ma mu fito muku da su, ku gansu, ku ga abubuwan da suke aikatawa. Muna godiya wato a madadin rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Sama'ila Sha'ibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha mai albarka suka yi masa lakabi da nagari na kowa. Kuma insha Allah za mu ci gaba da aiki, ba gudu ba ja da baya ba daga kafa. Duk wanda bai ce ba za a zauna lafiya ba, to ku shakka babu mu ma ba za mu bar shi ya zauna lafiya ba. Mun koma abin da ake cewa community policing, wato aiki tare da al'umma. Haka zalika kuma muna nan muna wannan aiki namu na operation pop ada, wato kankace kwabo, don ganin cewa mun yi maganin manya-manyan laifuka da ake aikata su a wannan jiha. Muna godiya wato da gudunmawa da kuke bamu a kowane lokaci.